Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma mun kawo muku sabon mining Pixelbugs. Za mu dinga ɗora muku daily combo ɗin shi a koda yaushe. Mining ne mai matuƙar kyau, don mai ton wallet ma shi ma yana yin sa. Idan ba ka yi, zan ajiye link a ƙasan YouTube channel ɗina, sai ka je ka taɓa kai ma ka fara, kar a baka a baya. To yau zan fara sa muku daily combo ɗin shi kullum da sassafe kamar haka. Da farko za ka zo gurin reward ɗin nan na can ƙasa, sai ka taɓa. Idan ka taɓa, farko ka fara yin claiming daily reward ɗinka. In kai claiming kamar yadda yanzu zan yi nawa, sai ka dawo baya, sai ka zo daily combo, shi ma sai ka taɓa kamar haka. Yawwa gashi nan ya buɗe. Na farko sai ka zo ka ɗauko wannan, sai ka saka shi, sannan sai ka zo ka ɗauko wannan kunamar, ita ma sai ka saka ta, sai ka zo ka ɗauko wannan, sai ka saka shi, sai ka zo ka ɗauko wannan, sai ka saka shi, sannan sai ka sa check. To gashi nan na yi claiming kusan 885. To ga earning ɗina nan, zan ajiye muku link da za ku dinga shiga a kullum kuna claiming. Kar ku bari a baku a baya. Da Allah ka ku manta ku mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyinmu. Mun gode, ma'assalam.